ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وفصح عليه المرسلين والآم الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. الله تبارك وتعالى yana bayani akan sha'anin su wa'annan ahlul kitabi lokacin da suka ga Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanzu ya juya da fuskarsa ya daina fuskantar masallacin Qudus yana sallah yanzu ya fuskanci Ka'aba. To sai suna ta maganganu suna ganin to ya kuma haka wannan irin da bane ne da ana kallon can kuma da ana kallon wani kaza suna kai su da haka. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake bayanin cewa ai shi bin Allah bai tsaya ba akan zancen gurin wai cewa ku fuskanci gabas ko fuskanci yamma, shine su suna ta surutai akan zancen canjin alƙiblar nan da aka yi. To an gaya musu shi zancen fuskantar ko gabas ko ina ne a nan duk bin Allah ya gama karewa kuma. To Allah ya ce wannan ba wai shine wai bin Allah ku baka baki daya ba a ce dan ku kalli nan ko kalli nan ko gabas ko yamma, a'a shi a gurin Allah ko lillahi al-bashir ko al-maghrib da gabas da yamma duk ta Allah ce. Saboda haka din da Allah ya bada umarni a fuskanta kuma a fuskanta. Walakin albirra, amma bin Allah cikakke mutum samu bin Allah cikakke ya zama na Allah, ya zama cikin al'abararu masu bin Allah. To ga lissafin da Allah ya lissafu. Farko man amana billahi, wanda ya imani da Allah. Me imani? Gaskantawa shine imani. Ya gaskanta Allah a ransa cewa tabbas akwai Allah, kuma Allah nan shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya, babu da, babu kuma uba ko uwa, ba haihuwa sa aka kuma bai taɓa haihuwa ba, kuma ba shi da abokin tarayya, ba shi da mata, ba shi da waziri, ba shi da mai ba shi shawara. Shi ne mahalicci da yake yin halitta, shi kuma ba wani ya halicce sa ba, kuma shi ya halicci kanshi ba, don ba makhluki ba ne. To sai ka imani da Allah din nan cewa shi kadai ne la sharika lahu. Wal yawmil akhir, da ranar lahira, mutum ya imani da lahira cewa tabbas akwai tashin kiyama. Duk wanda ya taba jin daɗin rai a nan duniya ko bari ne, tun da an busa mai rai sai an taso shi ran tashin kiyama. Wal mala'ikati, kuma ya imani da mala'iku, tabbas akwai mala'iku da Allah ya halicce su. Mala'ikun nan ba ayan Allah bane, bayan Allah ne, kamar da mun tafi da bayan Allah, su ma bayan Allah ne. Illa su sabanin su da mu a cikin mu akwai nagari, akwai lalatattu. Mu mutane akwai masu bin Allah, akwai masu saman Allah. Su kuma mala'iku sun fi ɗaya ne, dukkan su masu bin Allah ne mala'iku. Ba mai saba Allah ko ɗaya a cikin su. La ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba sa saba Allah. Kisa mala'ika da abin da Allah ya ce yayi, wani mala'ika daga lokacin Allah ya halice shi
an ce su juda ne kuran har yau bai dago ba sa gajiya su dan ba sa ci ba sa sha ba sa bacci su ba su da tsarin halitta irin tamu cewa wato gaga mu tsarin mu yanzu akwai nama akwai jini akwai waye wanda dole za mu buƙaci ci da sha da bacci da hutawa abubuwa su duk babu wannan ba su da gurin fitsari ko gurin bayan gida ba su da shi isa gaban su gwari a shafe ki bayan ma shafe ki ba zancen fitsari ko bayan gida ba ci ba sha ba bacci ba gajiya tasbihi yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun tasbihi suke wa Allah ba dare ba rana kuran aikin kenan ba sa gajiya wani zai tunani ina ce ake tasbihi ba gajiya tun shekarun na haihuwa da ba a kai ma ga misali Allah ya baka tare da kai ma akwai aiki da kake ta yi tun da ka zo duniya kana faɗowa duniya kake ta yin wannan aikin kuma har yau baka taɓa gajiya ba wani aiki ne wannan numfashi kana ta yin numfashi amma har yau ba ne taɓa cewa kai ba mai ta na haka suka numfashin nan haka ne saboda da Allah ya tsaro shi bai ma tsarin gajiya a wannan gumba idan kana gajiya to aiki kai ka dauki wasu kayayyaki masu nauyi an ce ka hau wani takala sama da gudu to sai ka mutum ta haƙi to wannan gajiyar ta wannan aikin ne ba ta numfashin ba ne da za ka koma bai kuma ka nutsu ka samu sukuni sai ka koma daidai ta kake to shi ne ka imani da mala'iku cewa tabbas akwai mala'iku idan ka kare cewa babu wani mala'ika kai baka da mala'iku ka kare ta Allah ka imani akwai mala'ikun nan kuma bayan Allah ne ba ƴaƴansa bane abin da sai ake faɗa wannan maganar akwai sabuna da suke cewa wai mala'iku ƴaƴan Allah ne kuma suka ce wai mata ne ta ta ƙarya Allah ya ce a shaidu kalga shin sun je sun ga halittar su ne da za su ce su mata ne to mala'iku ba mata bane ba maza bane to halittar da ake gane namiji da ta mace ba su da ita ba ko daya su ya za ka ce namiji ne ko mace gaba a shafe ke baya shafe ke to namiji ne ko mace kuran Allah ya halicce su ganin dama da ya halicce su kuran daga haske kuma Allah ya halicce su kamar za a ce haske ne kuran aka yi shifin haka mala'ika da shi sai aka busa mai rai shi yasa shi yanzu mala'ika zai shigo gidan nan zai shigo cikin masallacin nan bango ba zai tare shi ba sili da kwano ba zai tare shi ba kurin zai iya shigowa so da jikin shi babu nama babu kashi ruhi ne daga haske Allah ya halice shi shi sa haga idan ana karatun Qur'ani mala'iku ana zikirin Allah mala'iku daga can sama sai suna hango duk gurin da ake ambatan Allah to sai suna hango fitulu a gurin wannan ambatan Allah kamar fitulu yake a gurin su fitulu an kulle fitulu ne a gurin yasa da sun sako sai tun gurin za su tawo gurin to mutum ya imani da mala'ikun nan cewa akwai su kuma bayan Allah ne bayan ansa bane Allah bai da da wani kitabi mutum ya imani da littafin da Allah ya saukar wa annabawansa tabbas ka yarda daga Allah ne babu wani annabin Allah ne da ya kiro wani kalma daya ya kara cikin littafin da Allah ya koshi ba sa wannan abin yadda Allah ya ba su naka da zai san muku da shi daidai wannan bi'ina da annabawan Allah ya imani da annabawan Allah gaba ɗaya dukkan su ya yarda da su daga Allah ne wa atal mala kuma sannan na fara lissafin kawai duk aikin zancen albir bin Allah waye za kira shi wannan mai bin Allah ne sai wanda cikin wannan lissafin abubuwan da ake lissafawa wa atal mala kuma ya bayar da dukiyarsa ya ciyar saboda Allah ya yi sadaka ya yi zakka ya yi kyauta ya taimaka bayan Allah saboda Allah ala hubbihi akan san dukiyar nan yana son kudinsa gumi bayan ya tara wannan kudin ka san hanyar tara kudi iri-iri ne wani yana shan wahala kafin tara kudinsa wani kuma cikin sauki amma shi ma da farko ya fara shan wahalar wajen kasan al'amara farko ana da shan wahala to da kudin ya bunkasa ka bude abubuwa da yawa na harkokin kudi yanzu gudun riba ake samu kura amma farko ka dan sha wahala haka bai yake tafiya sai ya gudun kana samun riba wani kuma shi kullum a cikin wahalar yake harkar tasa ta wahala ce dama kullum to shi sha na Allah ka san baya da baya yi to
shine Allah ya ce ala hubbihi akan san kudin nan fa ai ko da mutum baya shan wahala ya samu kudi ai na son kudin nasa ne amma kuma ya daure saboda Allah ya bayar to haka ake so kana son kudin amma za ka bayar saboda Allah dan Allah ya ce ka yi su aka ce bawa farko da wani kurba yan uwanka makusanta kyautaka ta farko fara ta gida kana da dangi talakawa suna shan wahala ka ɗebi kuɗi ka je can waje kana ta rabu a waje yan uwanka suna kallo suna shan wahala Allah baya yaba da wannan kyautar don zai tambayi manzan Allah ce ya Rasulullahi ga dukiyata zan je raba sadaka suwa zan ba kamar da zan ba annabi ya ce ba dadi mun ta'u fara ta gida tukunna za a kaida duk wanda ya tsallake na gida ga na jikinka in uwanka suna cikin wahala ka dauki dukiya ka je kana rabo a waje to in dai wayannan suna cikin wahala malam Allah wannan ma kullun shirme kake kullun ga wanda ga wanda fara bawa su Allah ya fara lissafawa ya ce zawil qurba dan uwanka su ne makusanta ka fara ta kansu tukunna sannan ka fita waje sannan idan ka fito waje sai suwa kuma suwa na biyu waliyatama marayu a duka marayu taimaka musu sai suwa kuma wani masakina miskinai su ma a ba su miskinai suna shan wahala kullum sai ya fita shi miskini ba kullum sai ya fita a neman wannan ranar shi sa talaka ya miskini jin daɗi idan talaka daga ya tara wasu yan kwanaki ya ga dama zai yi sati bai fita ba ya ran tara wani abu amma da zai wuce wannan satin ba na wabin sabili da yan tafarki matafiyi guzuri ya yanke mai sai ya zo same ku matafiyi ne gari kaza zan tafi na biyo ta nan guzuri na yanke ko kuma barayi ne suka tare su a hanya sau kwace kudin yanzu ba abinci a taimaka mai shi ma sai a bashi saboda Allah kaga mutane yanzu suna fakewa da irin wannan abubuwan suna yin karya sai mutum ya zo ya ce wallahi ya zo ne dan uwana ne na zo kuma da na zo sai a ce an bai transfer ya koma Abuja kuma ni dama na mota tahowa ko da samu na taho shi yanzu na abinci ma ba a sai da zai shi ba da na mota komawa shi ne nake so a taimaka min to wani nan da gaske ne an fara samun na gaske ne ai da mutane suka ga hanyar business sai aka mai da shi sana'a to kai yanzu ya zaka yi karkar wayannan mutum yanzu ya same ka kuma kai baka san gaibu ba Allah shi ya san gaibu mutum yanzu ya same ka shin wannan na gaske ne ko kuma wani dama shi ya mai da shi business ne tunda baka san gaibu ba to ga kyakkyawan zato kai yanzu shi kenan za ka taimaka saboda Allah in kana da halin taimakawa ba shi saboda Allah kurum tun da ya zo neman taimako ne saboda Allah taimaka mai ya wuce manzo Allah ya ce man yassara ala mu'sirin yassara Allah lahu fid dunya wal akhirah duk wanda ya sawwakawa ya yassara wanda yake cikin wani tsanani sai ya zo ya fita cikin tsananin yassara mai abubuwan to shi ma Allah zai yassara mai a duniya da lahira to kai zaka tsakani da Allah ne kurum tun da kanka baka tabbata ba shin wannan na gaskiya ne ko na ƙaryar ne da aka yi da hatimun da'i shahararren ban Allah nan mai masifar kyauta da bako in ya zo gidansa sai ya je da ba da labarinsa bai san bako ba bai san ka ba kurin ka zo da gare ka sauka a gidansa abincin da zai shirya ma da yanka ma dabba a gyara saboda bai san ka ba haka shi Allah ya ce da kyauta wata ran ya tafiya daga garinsu zuwa wani gari akan dokinsa da dan kayan guzurinsa yana cikin tafiya kurin a dokar daji sai an wani mutum yana ta abin nan a ƙasa kamar irin a ce yan fashi ne suka mai duka so kwace mai dukiya mutum ne yana ta wani kusur haka a ƙasa shi kadai gaban wani abin nan da ya hango shi yana ƙara sowa sai na ɗaga ga mai hannu ranar ɗaya kuma ta hannu saboda Allah sai tausaya mai sai ya sako da kan dokin nan nasa ya zo ya kokari ya daga shi ya taimaka ya dora shi akan doki tun da ce da shi barayi ne in fashi suka tare ni suka mun lugudan
so ɓace min dukiya ta dokin na ma sau gudu da shi suka bar na anan ƙwarar daga ka na ƙwarar daga shi ashe shi ne ɓarawan ɗan fashin ne ina ƙwarar daga shi da ya samu ya mauje shi kurin sai ya ɗane kan dokin sai zuwa da gudu ashe mutum na ɗaya da kurin ya zai shi ne wannan dabara yana zura da gudu ya ce bawan Allah tsaya an tsaya kai da wani magana zan gaya ma kurin ba na nufin wai ka damar da doki na da dukiya kai ba ne wani magana ne da Allah tsaya sauraron ni sai tsaya faɗa mace menene sai ya ce da shi dan Allah ina neman alfarma ɗaya idan ka je cikin gari kada ka yadda ka ba kowa labarin yadda ka yi kai min wannan cutar kada ka yadda ka ba kowa labarin wannan abu ka je kuma shi ganin ka fi son shi ganin je ka amma haka ba da labarin nan tsoron da nake yi idan ka je kai labari kana gaya ma ba ai wai bara nake yi yanzu kurin da jin kwanta kaman abin nan kurin mutum yanzu ne mai dabara naushe shi kurin abin nan idan kai wanda idan ka faɗa haka gane to labari zai yaɗu sai a shi to jama'a yanzu ko kun ga wani akan hanya yana shirin mutuwa ƙarya ne yan fashi sun ɗauko wata dabara yanzu kaga za ka ɗauki alhakin mutane da yawa yanzu sai a samu na gasken wanda yan fashi sun mai wannan abin a duk tsoron tsayawa a ɗauke shi shi yasa tun da ni dai kamun to je ka amma dan Allah kai shuru kai ga kowa ya do shi kenan da kurum sai ya ja doke tafi ina jin daga sai na tunani wannan mutum ne an mai irin wannan cuta shi yanzu bana bashi a dajin nan kurin ban san ma bai cika da shi ba amma shi yanzu ba wai tunanin kansa yake ba shi tunanin wasu yake yi a taimaka wasu kada wani ya zo haka ya cika da shi ya rasa mai taimako ce haba ni ma ga da tsoron Allah sai kuna ga ya yuton ya dawo ina ya sabe ku ce kai ba Allah kurin haba ai na ga lalle abin na rashin kirkin na yayi yawa ce ga shi na dama da dokin makon to na to shine Allah tabaraka wata'ala ina bayanin hakikanin bin Allah da ya lissafa wannan abubuwa na imani da kuma yadda za ka ce da dukiya saboda Allah da kuma yake lissafin suwa da ba za a bawa ya ce wa bana sabili da ɗan tafarki shine matafiyi uzuri ya yanke mai shi ma taimaka mai wasa'ilina masu bara tun yanzu yana bara a taimaka mai saboda Allah shi ma sai a taimaka mai yana cikin wani hali ne amma masu bara su sani ba kowa ka yadda ya bara ba duk wanda yake yin bara ba tare da Allah ya ɗoro mai lalura yin bara ɗin ba kaga ya Allah ƙarya ko ya ci jama'a idan aka zo lahira manzo Allah zai taso ran tashin kiyama babu naman fuska ya kwayi ko mutuncin ya riga zo da shi a duniya yasa babu kyau laifi ne mutum yayi bara ba tare da Allah ɗoro mai dalilin bara ba mutane sun mai da bara wani business sai ga shi lafiya shi kalau kai ga gurin yanzu har wasu ma yanke kudin ake yi sai a ce ma abu kaza za ka bani shirya ma karya zan je guri kaza ne kuma kudi na ya zuri kaza kudin mota 350 ne taimaka da 350 har ya yanke ma to a gaskiya duk wanda ba Allah ya ɗoro mai dalilin yin bara ba wanda lura sai bara kuma zai yin bara to wannan fa gaskiya shiga uku babu kyau musulunci ya hana wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce sai ga wani mutum ka karfa da shi a gefen hanya kuran ina bara fi sabilillah har da bai kalle shi ga idansa garau lafiyar ido ba makawo bane ga gabansa ba gurgu bane babu wani dai dalilin da za a ce wannan yana da dalilin zai bara ya ce kai kuwa yasa kan zuke bara da karfin ka sai ce wallahi ya rasulullah ba sana ba aiki au rashin sana'a ne saka to biyoni ce waje kana da wani ba gida ce ai ne wanda komai ba ka da komai ba wani da za a samu a gidanka za a iya sayarwa ce akwai wani kofi na nuna katon kofi ce ɗauko shi ya sai da shi aka ɗauko ya ka siya da ke to muje kasuwa a fi ma gatari aka ji aka siyo mai gatari ce zo muje nuna ma aka rika shi jeji
ka je ka rika saro itace kana kawo cikin gari kana siyarwa ya maka alkhairi ya ba ka je kana yin bara shikenan annabi mai addu'a shikenan sai ka buga tarar nan ko je na fuskar itace malam zai kawo sai gashi ka fara samun kuɗi har yanzu ka nasi ya rasulullah ai Allah alhamdulillah kaga har na sai wani kofin daban na sai wasu abubuwan ma kuma gashi yanzu fa lillahi alhamdulillah mana suna tafiya da to ba gashi nan ba yafi daga daga kan hanya cikin rana kana samun bara ko a bawa ko a hana ka to babu kyau yin bara in ba Allah ya ɗauro ma dalilin yin bara din ba to shine so da Allah ya ce wasa'ilina masu yin bara a basu saboda Allah sai Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar wanda yazo yana bara yana roƙon ko na abu Allah ya ce kar a kyare shi Allah ne ya kare ta Allah ko na mutane kariya ma suke yi kaza a kyare mutum ba a haka saboda zai zama kuma na gasken ne tunda kai baka san gaibu ba ka san cewa wannan na gasken ne ko na kariyan bane isa haka ce zaka kyare mutum ba zagi ba wani hantara in kana da halin bayarwa bayar saboda Allah in kuma baka da hali ko kana ganin kai ba ka bashin ba shikenan kaulin ma'ruf gaye magana mai kyau cewa to Allah ya barasa Allah ya sara shikenan ka kan sallame shi ba na'am wa fil riqabi da kuma wanda suke halin bauta wannan bawa ne mai gidan shi ya sa mai bansa kaga na kare da kana bautan nan je ka samu 100 ka banci kanka je ka dan wani aiki na baka dama ka samu to yanzu shikenan to aikin da zai hada wannan kudin ma ba karamin abin nan bane sai dan hada da dan bara a ce makare shi ma ya samu ya banci kansa to duk wannan lissafin Allah yana lissafin albir bin Allah ya ake ka zama mai bin Allah sosai shine Allah ya lissafo abubuwan imani na farko sai wanda ya imani da Allah da ranar lahira da mala'ikun Allah da annabawan Allah da littafan Allah sannan kuma bayan kai wannan imanin to kuma kai kuma aiki da dukiyarka shine wa atal mal ala hubbi zawil qurba a gani mutum yana ba da dukiyarsa yana ciyarwa saboda Allah ya fara ta gida yan uwa tukunna sune zawil qurba da marayu da miskinai da masu bara da masu waye ibnu sabil duka yana bayarwa saboda Allah to har ila kuma a same shi a kama salata ya dawo akan sallah wa atar zakata kuma yana bada zakka ya bayar da zakka a cikin dukiyarsa duk shekara zai tuna ya cire zakkan nan ya ba talakawa hakkin su ne ba nashi bane hakkin talakawa ne ba nashi bane cire ba su ya ba su kayan su in ba abin bai ba su kuma to Allah zai kama shi wal mufuna bi ahadihim idza ahadu da masu cika alƙawarin su idan suke alƙawari kai Allah alƙawari ne zaka wani abu na ibada to sai ka cika wannan alƙawarin ko ko a wani mutum kaiwa alƙawari zaka yi ba shi wani abu ko wani abu haka to shi ma a cika ana so a cika alƙawari ba ga annabi Isma'il alaihi salam Allah ya ce inda kana sadiqal wa'di tun ne mai gaskiya alƙawari in yi maka alƙawari sai ya cika sun taba alƙawari da wani shikenan maɗa nan jirani jin kama kuɗi an yi ciniki kan wani abu sai da biyu shiru shi kuma kai ya bar gurin ya zo bai gan shi ba a ce ya saba alƙawari ana ya kwana uku a waje ba gurin wani ya zo na daga gurin ya tafiyarsa amma tsaban alƙawari irin na annabawa kadan bar gurin ya zo bai gan ba ya ce ban cika alƙawari ba har kwana uku Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya ya kasance mutum ne mai cika alƙawari kuma annabin Allah ne manzo na'am wasabirina Allah fa yana ƙara lissafin duk wannan abubuwan nabin Allah din nan wasabirina da masu yin haƙuri fil ba'sa ya halin tsanani ka shiga wani gari yayi zafi al'amura sun rikice yanzu to ana so a same ka da haƙuri ka dangana ga Allah cewa ka san daga Allah ne kai tawakkali kuma ba ka kuma zauna ka ce to shi kenan tun an ce a haƙuri ba nan daina fada a ka fitan mana ka ta zuwa dai kan harkokin naka ma'anar haƙurin cewa ka daga hankalinka ka ji samun damuwa kana samun damuwa ka ji kanka kuma wani sabon wani cuta hawan jini ya zo kama ka ka gani shi ne aka ce kai haƙuri din kai haƙuri to su ne masu yin haƙuri fil ba a sa'i halin tsanani wadda ra'i da halin cuta wani rashin lafiya Allah ya ɗoro ma kai haƙuri annabi ayyuba alaihi salam
da Allah ɗaure mai rashin lafiyar nan abubuwa shi kasa imtihanin nashi babba ne ga Allah ya ba shi dukiya da ƴaƴa da lafiya ga gidaje ga gonakai ga waye duk kayan dukiya Allah ya da mai amma da Allah ya tashi mai jarrabawa din nan sai ga shi aka zo aka asara abubuwa aka fara cikin ƴaƴa yana da benaye duk ƴaƴan shi ya gina musu gidaje benaye gida ya ruso da su suka mutu gaba ɗaya a lokaci ɗaya ƴaƴan masu yawa suka rasu gida ya faɗi ya da to ai asara ƴaƴa kuma asara gidaje sun rushe sai asara kuma dukiya kullum asara ke ta yi kullum a sai da kuma zero kuɗi ya ƙare irin dukiyar da ya ƙara ya kuɗi ya ƙare sai mai kuma sai lafiya sai aka ɗau mai rashin lafiya kagen zancen magani to kuɗi bai fara karewa sannan rashin lafiya ya zo da rashin lafiya da mai fara zuwa kan nan a ta neman magani to kuɗi ya fara karewa sai da aka koma zero sannan rashin lafiya su kuma ta rashin lafiya shi fa sai ci gaba yake kai ka rashin lafiya an bai ba sama ya tafi shi ba sai tafiya abu malam yi ta tsanani malam iyalai mata shi suka gudu sai ɗaya da saura ka ce haba kana annabin Allah na amsa addu'arka ka roki Allah wannan bala'in yayi wa roki Allah mana Allah yayi ma ce ka ba ke ma bai wa Allah ki duba shekarun da muke muna cikin daula muna cikin dukiya da wadata da waye kar wajen tamanin baka yana cikin kuɗi dan yanzu kuma Allah kun ya an jarare mu sai mu ce sai dai za a mutum mai famar raki muna cewa kaza ba ai in ma har za mu wani raki mu ce gaskiya mun samu damuwa ko mai wata addu'a ko dan rabin shekarun ma a kai mana shekarun da ake wancan da zai wadata ko rabi ma a dan kai mana daga kai su an gaba ba don su ba don su kurun haka fa ya zauna a cikin jinyan nan tsawon lokaci malam sai daga baya sannan da ya ga rashin lafiya ƙara ci gaba yake har ya kama harshe ya zafin shi ba iya tasbihi da shi ya ce a'a to yanzu an kai gurin da lalle a roƙi Allah kuma to sannan ya roƙi Allah to shine take anan Allah ya amsa Allah ya koma mala'ika aka ce da shi yanzu kaga karafin kaɗan da kika sa da shi yana duhu kasa kuna sai ga ruwa na fulfulowa ruwa mai kyau aka ce to haza mugtasalun wa sharabun ka ɗiba ka sha kuma ka watsa a jiki yana ɗiba yana sha gaba ɗaya sai lafiya kuna a jikin shi da ƙarfi kuma ita matar ta nan shiga gari ɗan saboda a yanzu ɗan je a ɗan mutane kiso haka ɗan samu wani abu to ba ta nan sai ga shi ya samu lafiya kuma aka ce wanka da ruwan nan kuma dan jikin na shi kasantin daga ciwo ta ko'ina jiki duk ya yi wani abin nan to da yau ina wanka shi ganin sai kuma ko'ina ya koma kamar ba tabo kamar ma bai taba ciwo a gurin ba wannan ruwa ne malam daga Allah shi yasa din da ruwan ya sauka sai ya wanke cutar ga baki daya ba zai bar tabo ba sai gashi ya dawo garau zauna kurin ai ba ta dawo ta hango shi daga nesa kai ka gwada mai kama da mutina kuma amma da haka ne so da abin zai bata mamaki ta ban mutum a kwance duk jiki gashi da yake kuma ta ga mutum lafiyayyen to ka gani ikon Allah to haƙuri shi ne Allah ya ce wa sabiri ne fil ba'sa'i wa hinal ba'si da ma kuma masu yin haƙuri kuma hinal ba'si a halin wajen yaƙi an to yaƙin fi sabilillahi din nan ana son ku haƙuri shi sa aka saba an da sai da suka zo yaƙin nan ba tunanin su wai to za mu samu komawa gida ga iyalai ga yara yanzu yaran nan an kashe mu zama rayu ba sa nan tunaninsu yanzu ihdal husnayn ne ɗayan biyu abubuwa ne masu kyau guda biyu za a samu ɗaya daga cikin biyun nan tabbas shine imma a kashe mu mai mutuwar shahada mu wuce aljanna imma mu kakashe kafaran nan shikenan mu daga musulunci a gani imma nasuru wa imma shahada shine a gani to tunanin to shi yasa kaga
sai ga an zo yaki ka ga musulman na yan kaɗan, kafiran sun ninnin kasuwanci mai yawa, amma ba sai ga musulman sun tarwatsa kafiran su yi nasara, musulmai su yi nasara. Me yake jawowa? Wannan himman da ake tuwa da ta abin nan guda biyu. Shi yanzu musulmin da gaske ke shiga cikin kafiran nan, kaga mutum kurin ya nufo ga kurin kokarin shi ko ya kashe gani ko kashe shi. Su kuma kafiran yanzu su ba suna zuwa akan wai zancen su sun san ba zancen wani ko shahara tare da su kowanne yanzu kokarin faya za a yi samu koma gida. Tun da yara kanana kuma mafanan ne sabuwar amarya aka yi, ka gani kowa kokarin tunanin komawa gida yake. To tunda kokarin tunanin gida ne a gabansa, in ana yakin sai ga yana da baya ne, bai san a kace shi, ya fi son ya koma gida. Su ka wayannan yanzu abokin tafiya da yana suke nema. Kisa da gaske za ka suna kusa cikin kafiran nan, ba wani tsoron mutuwa. Kisa ka abu da yake musu yabo, ya ce sahabban nan na annabi in ka ga mashi, kan ga an soke su da mashi ko takobi a kirji ne, ba a baya ba. A kirji dan suna shigowa ne kurin. Kafirai ne sai ga su ana saran su a baya don kokarin guduwa ake yi, ana bin fita ana saran shi yana guduwa. Su kuma sahabbai ba kokarin guduwa suke ba, suna dandowa ne, to sai ga duk saran da ake musu a gaban su ne, a kirji ne. Shi ne jarumta. Amma kana gudu ana bin ka ana sara kuma ai ba. To Allah ya ce ulaika, kaga masu wannan sifofi da aka lissafa din nan, su ne allazina sadaqu, su ne suka yi gaske imani, wanda imanin su na gaske, imanin su ya tabbata na gaske, wanda su wannan sifofi da aka lissafo tun daga farko. Wa ulaika, kaga wayannan masu sifofin kuma muttaquna, su ne masu tsoron Allah. Allah ya sa mu a cikin su. الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن أوفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب عليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Allah tabaraka wa ta'ala yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai da kuka imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lahira, ku sani cewa kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an rubuta muku, shine ma'ana farantawa, an faranta muku yin ramuwa a cikin kisa. Za a yi kisasi alhurru bil hurri, idan ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, wal abdu bil abdi, haka nan bawa ya kashe bawa shi ma za a kashe shi, wal unsa bil unsa, haka nan ana kashe mace da ma ta kashe mace uwarta, shine masalan bi masalin. To faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka dan yafe mai wani abu daga cikin haƙƙinsa na ɗan uwansa, to shi kenan fattiba'un bil ma'rufi wa adawun ilayhi bil ihsan. Shi wanda yake da haƙƙin yake bi, to ana so in zai bi haƙƙin ɗan uwan nasa yayi bi na ihsani. Shine kada ya uzura wa yancan din, abin a hankali a samu a karɓo diyyar nan. Shi kenan yanzu za a biya diyya. Kisa idan kisan gangan ne, da gangan mutum ya kashe wani, to za a kashe shi. In kuma kuskure ne ba da gangan ba ne, yana kokarin gyara bindigarsa ne, bit sai a kashe fita, sai samu wani kashe shi, a gaba da gangan ne, kuskure ne. Ko ya to da mota kurin bai kula ba sai bige wani ya kashe shi, kaga wannan kuskure ne ba da gangan ba ne. To idan kuskure ne ba za a kashe ka ba, sai ka biya za a biya. To shine fattibawan bil ma'ruf. To yawa idan kuma ya zama na gangan din ne, da gangan a kashe wani din, to
kage yanzu kun sa zuwa shi ma kashe shi ko tunda annabsu bin nafsi ne wanda kisho aka shi ma kashe shi to sai su dangin wannan wanda aka kashe din gashi dai gangan ka kashe wani su dan uwa ya kamata kashe ka sai suka duba cewa to yanzu wannan ba Allah gashi da yara da yawa ba shi da wani dangi dai an kashe shi yanzu ƴaƴan su zama marayu ba shi da dangi za su kula mai da yara za su iya samun za su iya tagayyara sai ku dan tausaya mu yanzu mun yafe zancen kisa biya diya kuma a gani da biya diya to shi ne ma'anar kamar obiya domin a hayi shehun wanda aka mai abuwa haka an mai abuwa ne da kashe shi kamata a yi tun da ya kashe wannan da gangan ba kuskure ba to duka to sun mai abuwa ya biya diya to fatta ba bil ma'rufi to su masu bin kudin diyar za a je a karɓo din nan to a ba abin cikin hanyar alkhairi ba da rigingimu da abin nan ba cikin nutsuwa cikin alkhairi da ihsani wa da'un ilayhi bi ihsan shi kuma wanda za su bada diyar su ma su zo su biya su ma ta ihsani ayi abin cikin mutunci saboda haka zalika takhfifun min rabbikum wannan sauki ne da ubangiji daga gurin ubangijinku kun ga su a gurin yahudawa nasu kisasi ne kurin ba a biyan diya a nasu shari'ar inda Allah ya rubuta musu kenan shari'ar su kisasi ne ba a biyan diya kurin wanda ne kashe wani kurin a kashe shi kurin ba zancen biyan diya su kuma a na nasara su kuma a nasu shari'ar diya ce ba kisasi ba kurin diya ake biya to mu sai Allah ya bamu duka ga zancen kisasi mutum ya kashe wani kashe kun ga zancen biyan diya to shi ne Allah ce zalika takhfifun min rabbikum wannan sauke daga gurin ubangijinku wa rahmatun da kuma rahama jin kai kuma ne ta ba da zalika duk wanda kuma ya tsallake iyaka bayan an biya shi diyan nan an biya ka kuma diyan mutum ka da kashe kuma ka je ka zaya maka kashe mutumin an biya ka diya ta cinye kuma ka ji kuka za kuma ka kashe wancan mutumin to falahu azaban alim to wannan azaban mai rai ta tabbata a gare shi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala kum fil qisasi hayatu akwai rayuwa da za ku samu a sha'anin yin qisasi to ana za a duba bayanin hikima ta Allah Allah ya ce akwai rayuwa a qisasi idan ka duba shine da ba da ana qisasi ba da kisa zai yawa kowa ya san cewa in na kashe mutum ba za a kashe ni ba to kisa zai yawa sai Allah ya kawo kisasi duk wanda ya kashe wani da gangan a kashe shi in kuskure ne kuma ya biya diya nawa ne diyan nan raƙumi 100 in kuma kuɗi za ka biya dinari 1000 sai a auna nawa ne dinari yanzu kaga lissafin da aka yi na lasiya ya kai wajen 20,000 da ɗan dubu 20,000 da ɗan dubu so dubu ne zai baka miliyan 20 da ɗuriya idan mutum ya san cewa shi abin ba na wasa bane to kisa zai sauki hikima ce Allah ya kawo sai ga an samu sauki sai Allah ya ce wala kuma kisa shi haya akwai rayuwa za ku samu rayuwa yanzu an daina kashe ko ya san cewa kai kisa ba kyau kisa ba kyau idan kuma ba kisa bane wal juruha qisas idan ba kisa bane rauni aka wa mutum shi ma ba na qisas amma raunin hawa ne akwai raunin da ba kisasin za a yi ba za a zo a ce za a ma ba abin da kawai mutum akwai wanda kuma za a ma misali wanda fasa wani ido da gangan shi ma za a fasa mai ido wal'ayna bil ayni wal'amfa bil amfi yanke wani hancin shi ma yanke mai inda gangan ne kun kuskure ne za su biya diya ana biyan diya ne yanke wani kunne da gangan shi ma a kama nashi a yanke in kuma kuskure ne zai biya diya ka gani wasin na bisinni wanda ya balla wani haƙori shi ma a kama nashi supplier da mai mana tun da gangan yayi inda gangan ne ba amma akan kuskure ne ba da gangan ba za ka biya diya
so da haka duk wannan abubuwan sai a duba, an kuskure ne sai ka biya diya. Ka fasa mutum ido daya, to ido daya ka mai da shi rabin mutum fa yanzu, dole za ka biya shi rabin diya. Nawa ne diya full? Dinari 1000 ko raƙumi 100, za ka bada raƙumi 50 ko dinari 500. Shi kenan. A yamakon ka mai da shi mai bara yanzu, ka mai da shi mai ido daya, a yanzu ya samu jari. In kuma kai ka yanke mutum hannu, to shi ma ya lissafi. In hannun su kutun wannan, to kaga rabin diya kenan. In hannaye biyu ne full diya za su ka, kamar ido shi ma ido biyu ne full cikakken diya za a biya. Amma idan hannu ne, to idan ɗan yatsa ɗaya ne fa, kurin ka zo ka sa wani abu ka yanke mutum ɗan yatsa, to sai a lissafa. Kowane ɗan yatsa yana da matsayin ushirin diya ne. Duk ɗan yatsa ɗaya a kasa diya gida 10, raƙumi 100 gida 10, nawa ya kama? 10. Duk ɗan yatsa ɗaya raƙumi 10. Raƙumi 10 za ka bai shi. Kayan ke mai ɗanya, yana da biyu da raƙumi 20. Idan ba sai san cewa da wannan wahalhalun, za ga ana kiyaye duk wannan abubuwan. In kuma haƙori ka ɓalla mutum kuskure ba da gangan ba, za ka biya diya. Duk haƙori ɗaya raƙumi 5. Ta haƙori ɗaya raƙumi 5. Idan kuma rauni ne ka ji mai ciwo, to sai a duba. Akwai raunukan da aka musu diya, akwai wanda kuma ba su da diya. Akwai mudaha, akwai hashima, akwai munakkala, akwai ma'amuma, akwai za'ifa. To wayannan suna da lissafin da aka musu diyar da ake biya. Amma wanda ba su kai wayannan ba, to sai dai alƙali ya duba abin da ya dace a ma. Kudin da ya kame wani rauni ne ya duba, to a duba kudin lissafin kudin magani da sauransu. Alƙali zai duba dai shi ya ga abin da ya kamata a yi ma. Amma ya kai mudaha, to daga nan lissafi ya fara, su ne ake biyan abin nan diya. Mudaha ita ce wato raunin da aka yi mutum a ka, kwada mai wani abu a kan shi, kai kan ya fashe haka, sai ya zamana ana ganin kashin kai. Amma bai fasa kashin ba fa, ma'ana fatar ka tsaga, daga kwada mai abu sai fatar ta fashe ga jini, amma ga hatta kai ana ganin kashin. To mu da kenan, kashi ya wada, an wadda hashi ya bayyana. To wannan annabi ya ce za a bada raƙumi 5. Inda ya mu da ne, tun da ka kwada mutum ba ka har ya kai gashi ana ganin kashin gurin, raƙumi 5. Kaga wani bayan kuma ba, raƙumi 5 lissafa, ina kasar da raƙumi yanzu. To ko 90,000 ɗin ne ma aka lissafa sau 5, kaga ai to idan kuma wanda ya fi mudaha ne ya tafi hashima kenan. Ita kuma hashima wato daga kwada mai abin aka hatta kai ka fasa mai kashin kan, an ga ya dan fashe, to naka ya fi na wancan. Shi yasa naka yanzu raƙumi 10. Raƙumi 10, duk da cewa a hashima akwai ikhtilafin mazahibu, wasu sun tsaya kan 5, wasu sun kai 10. Sannan munakkila, to ya fi wayancan shi kuma, shi ne wato da ka kwada mai abaka kan ya fashe, kashin ma ya fashe kuma ya cire, kashi ya tashi daga gun da yake ya cire. To kai fara kumi 15 za ka taya. Da kumi 15. Daga wannan idan ya wuce wannan kuma zai koma ma'amuma kuwa daga kwada mai wani karfe aka ka fasa kan, kashin ma ya fashe ya dare, har ta kai yanzu ana ganin tantanin kwakwalwa. Amma ba tantanin kwakwalwan bai yage ba, yana da shi a rufe, kwakwalwar tana rufe. Dan ya yage ya tashi daga umma ya koma damiga. To tun da ga tantanin kwakwalwan bai yage ba, amma dai ka fasa kashin, to yanzu kai naka ya fi dinna wa'ancan sulusun diya. Diyan na kasa ta gida 3.
ka ba da sulusi ka ga raƙumi nawa za ka bayar to ka ga raƙumi 30 da wani abu ko 30 da wani abu ka ga miliyoyin da ya kafin da irin wannan ka sake da kama sun jira shi sa ya bayan wannan ba a sauran biyan diya sai an ga warkewar shi mana in bai rayu ba to ai kai kisa kenan kul din ka sai ka bada diya kul ai kai kisa to daga wannan sai ta biyar ta ce jaiba to jaiba shine raunin da aka yi wa mutum har ya tafi ciki a huda a soka maka wani abu ya hudo ciki ko ta baya ko ta ina ne dai ya tafi ciki ko ka mutu ba in dai ba mutum ba mutu shi kenan diya suka biya za a biya ba kuma yarin nan ko dinari gudu amma yanzu sai zan ba a mutu ba an warke to kaga yanzu kai ma naka da samun shi ma sulusun diya ne za kuma da riku da wani abu ɗan nan to kaga irin wannan abubuwa da musulunci ya tsara su diya yi shi ne don a tsautu idan ga kai ga wani ya wani rauni ga yadda aka yi da shi bala'in da aka sha karɓa haɗa kuɗin nan duk dangin shi sai da aka ke su dangin sa kowa ya da ya kawai wanda zai je biya yanzu wajen lissafa wajen miliyan da aka lissafa dangin shi ta kawai ba su da wannan kuɗin sai su haɗa da sai da gidaje to kuma ba gidan kaga shi ka na shiga magana to kaga shi za a tsautu kawai kai a shi ba kyau ashe kai sai mutum kaga yanzu ashe hikima ce ta Allah cewa duk wani ganganci yawan irin wannan abin za a mai inda gangan ne in kuma kuskure ne zai biya diya amma irin wani abubuwan da aka lissafa su jaifan nan su ma'amuwan nan da sauransu su wayannan ba a kisasi ba za a ma ba idan ka huda mutum ciki ko fada ne baka masa mai kai kwakwalwa ta nemi ta fito ba za a rama bai ka biya diya ko da gangan ne so da idan aka ce a zo a rama da kyar za a tsaya kan irin nakan sai ta ɓaci da an ɗauko yanzu wanda zai zo a fusace an zo a rusa ma karfe a ka kashin da kai shi kan sai lahira kaga kuma to shi sa irin wayannan abubuwan ba a rama su don sai dai a ce a biya diya to shine wanda wala kun bi qisasi hayatun rayuwa ta tabbata a gare ku za ku samu rayuwa cikin salama in ana yin qisasi kowa ya san cewa in nayi ni ma za a mun akwai abin da zai biyo baya to kowa zai kiyaye kowa zai kiyaye to saboda haka kaga to zancen shi kuma bangaren kisa akwai kafara fa bayan kisa bayan biyan diya akwai kafara mana ka kashe mutum a kuskure ba da gangan ba an ce to ka biya diya za ka biya diya full tunda musulmi ne in kafiri ne to rabin diya to kafara fa wannan diya da ka biya suwa za a bawa magadan shi to bangaren mutumin kenan ko to bangaren wanda kuma ya halitta shi ba ka a cikin bayan da Allah ya halitta ka kashe mai mutum daya idan kuma ba samu hukuncin zai kasance to dama ka san ita shanin diya tun da can mayar da ake yi ba shi mutumin da ya kisan ake yi abin nan ba dangi ake dan dora da a koya musu tausayi da taimakawa juna dangi dai za a dora musu kowa to sai ku duk dangi sai ta bin su a haɗu to in kuma ban ya zama na ko ba shi da dangi da sauransu haka sai dai kuma baitul mal kenan a taimaka ka gani to saboda haka shi kafaran nan da zaka yi wato azumi ne zaka yi shi na wata biyu a jere azumin wata biyu a jere babu fashi ba yadda ka yi ce za ka huta ba an ka huta ka rusa lissafi za a dawa farko za a dawa mana sai dai in lalura wani rashin lafiya mutum na cikin azumin ya yi ɗanyi da dama sai wani rashin lafiya ya zo mai wanda bai sai cikin da azumin ba to sai dan haƙura da azumin yana shan magani to da zarar ya samu lafiya ta yadda yana ganin zan yi azumi yanzu sai ya dora ta ga wannan lalura ce to in mutum ba zai yi azumi ba sai dai sai ba wa yan tafi sabilillahi shine kaga a cikin lissafin
abubuwa da ake kafara din nan da su zai hari su waye da sauransu da aka ce mutum ko ya azumi in ba zai iya azumi ba ya ciyar, ba zai ciyarwa ba ya waye da sauransu da su yan tabawa a cikin lissafin da aka yi. Amma anan na kisa abu biya ka faɗa kullum azumi ko yan tabawa ba kawo ciyarwa ba. Amma ga na rantsuwa ma har ya wuce uku ma har hudu ya tafi har tumatarwa ka ɗanka masu riguna na rantsuwa. Mutum ya rantse da Allah abin kuma bai yiwu ba, ka rantse da Allah za ka yi abu sai kuma abin bai yiwu ba. Kisa ake so a sa insha Allah a ciki, in ka sa insha Allah idan abin bai yiwu ba shi kan dama ka ce insha Allah. Amma baka sa insha Allah ba idan abin bai yiwu ba to yanzu ka fara rantsuwar da kai tana nan sai mutum ya shiga matsala in bai biya ka fara nan ba. Amma mutane sun mai da rantsuwa abin wasa sai a tara wallahi tallahi ba a tara tsaron sai ga gani to so daga shi in na rantsuwa ne za ka yi kafara abin nan bai yiwu ba, za ka yi kafara azumin kwana 3 ko ka ciyar da mutum 10 shi na zuwa mai sauƙi mutum 10 za ka ciyar ko azumin kwana 3 ko kuma ka yanta bawa ko kuma mutane 10 nan ka ɗinka musu riga. Kowanne mutum 10 nan ka zaɓa, an baka dama ne ka zaɓa ne za ka iya ka sai bawa ka yanta ko ka yi azumin kwana 3 ko ka ciyar da mutum 10 ko ka ɗinka musu riguna, wanne za ka ga ka iya sai ka yi kuran. Mana na lokaci daya ba yana lokaci da su da safe sai da su da rana da dare, a'a na lokaci daya ka ciyar da mutum kuma na lokaci daya aka ce za ka yi ba su danye masu je su dafa danyen abincin a auna musu su je su dafa ba sai lalle an dafa musu dan ba. A dama nama aiki ba lissafin abinci ba ne, kayan daɗi ne. Na'am. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa lakum fil qisasi hayatun, lalle kan kun samu rayuwa mai daɗi a sha'anin yin kisasi. Duk wanda ya san cewa in na kashe wani za a kashe ni ko kuma kuskure ne ma dai sai na biya diya, inda wani rawani za a manne kaza kaza da sauransu, to kaga yanzu za a daddena wannan abubuwan sai ga an samu rayuwa mai kyau, yanzu an samu salama ba cin zali, kowa ya san in kai za a ma. Ya ulul albabi, ya kuma abota hankula masu hankali, la'allakum tattaquna, dan ku samu tsoron Allah, Allah ya tsaro wannan abubuwa. Na'am. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما على الذين يبدلون، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Allah tabaraka wa ta'ala yace kutiba alaikum, an farata muku idan hadara ahadakum al-maut, idan ɗayan ku mutuwa ta zo mai, shikenan in tara khairan, idan ya baro na alkhairi mana ko wannan dukiya da ya bari to ya bar wasiya. Me aka faranta alwasiyatu, ita aka faranta mana ka du'a alkul wasiyatu, sai ya bar wasiya to ina rasu dukiya ta ayi kaza ba wani kaza ba wani kaza ba wani kaza ba wani kaza. Suwa za a ba da wadara lilwalidaini, da iyayensa wal aqrabina da ƴan uwansa. To wannan ayar tana cikin ake nuskar su, ga tana karanta ta amma ka jin aiki tunda Allah ya saka da ayatul miras, ayatul mawarith, ayoyin da Allah ya bayyana raban gado ga yadda ake raban gado. To zan taka bari wani wasiya cewa na rasu a ba bana kaza, dana ba ne a bashi kaza, wa na a bashi kaza, duk wannan bai taso yanzu. An yi nuska wannan ayar da ayatul mawarith. Shi yasa to da kenan ba zan cewa kuma Annabi ya ce la wasiyata liwarithi, ba wani wasiya da za a ba wanda zai gado, duk wanda zai ci gado ba ban mai wasiya cewa dana a bashi abu kaza, babana a bashi kaza, sannan sauran to su za a raba sauran.
dama ba su za raba ba to Allah ya riga ya raba yanzu Allah ya raba gado da kansa to da haka dan mutum ya rasu to za a zo a raba gadon shi inda Allah ya faɗa za a yi ko ba za a ba shi nashi ya'ya za a ba su nasu kuma dama kun san akwai hajabi in akwai wane ya kare wane ma'ana akwai uba ya kare yan uwa ya kare su ba su samu ba da akwai uba idan akwai ɗa kuma ya kare jika ba zai samu ba a gani to sannan kuma akwai kuma hajabin da shi ba karewa gaba ɗaya bane rage ma abin da aka samu ne kamar cin akwai yan uwa sun rage uwa abin da aka samu akwai yan uwa yanzu to yanzu uwa a yau samu sulusi ɗayan uku kashi ɗayan uku ta koma sulusi kashi ɗayan shida a gani to amma akwai mutanen da su ba a kare su ala ayyi halin sai sun ci gado ala ayyi halin sai sun ci gado ba a kare su da ɗaya uba da uwa miji da mata wayannan guda shidan durzi sai an ba su gado su ba zance a ce ai in akwai wani an kare su sai sun samu illa wato akwai gudun za su yi samu ba an yawa ta da ɗan matar ba wai shi ne bai da ita ce ba ta da ɗa ta mutu to za a raba dukiyar biyu a ba mijin tare ne sannan kuma sauran rabin a duba sauran magada amma idan akwai ɗa to sai a ba shi rubu'i rubu'i shi ne kwata a kasa dukiyar gida hudu a ba shi kashi ɗaya kwata kenan ita kuma mata in ba ɗa ne za a ba ta kwata amma akwai ɗa sumuni kashi ɗayan takwas to kaga wayannan su ne a wani hali a rage wani hali kuma a abin nan to saboda haka da Allah ya saukar da ayar raban gado ya raba gado da kansa to shine sai ta nuska wannan yanzu zancen wasiya a bawa iyaye ko ƴaƴa ko ƴan uwa da sauransu bai taso ba wasiya da ake bayarwa wani baya cikin gado wani baya cikin gadonka za ka yi barin wasiya idan na rasu ga wani abokina ne da shi muke ta wahalar neman kuɗi Allah bai kaddaro shi zai zama mai kuɗin ba ni ga shi na yi kuɗi to ya sha wahala kuma abokina ne to da haka in na rasu sai ka bar wasiya a cikin dukiya ta kafin a fara rabon gado a bashi abu kaza to an yi da wannan ko ba aboki ma ko wani daban haka cewa ga Allah makocin mu yana shan wahala na bar wasiya in na rasu a cikin dukiya ta a cire abu kaza a bashi ko limamin unguwar din na taimaka ne a bashi abu kaza a bar wasiya cewa a bashi abu kaza ko ladanin masallacin unguwar ko dai wani dai daban haka to an yadda da wannan amma ya tafi wasiya ba a san da wani sulusi ba za ka bar wasiya abin da ka mallaka ga baki ɗaya kuɗinka naira miliyan 3 gaba ɗaya ana ta rubutawa ku rubuta ladanan masallacin mun a bashi 200,000 leman 300,000 wane ne makoci na wane 100,000 wannan 100,000 kaza kana ta lissafe sai ga shan ta wajen miliyan 2 to magadan ka miliyan 1 kira za a musu kurin babansa ya mutu ya bar dukiya haka a ce a bai guda biya wasu can magaran to shi sa masalanci yana da adalci wasiya ba ta wuce sulusun dukiya kashi ɗayan 3 tunda kudin ka miliyan 3 ne duk wasiyar da zaka fitar a ciki kar ta wuce miliyan 1 shine sulusi kashi ɗayan 3 tunda miliyan 3 ne kudin ka da aka sa dukiya gida 3 to miliyan 1 kenan so da haka kada ta wuce miliyan 1 miliyan 2 kuma ba sauran magada shi yasa idan ka bada wasiya ana ta rubuta su masu suna ta rubuta ko da kana ta faɗa sai ka rasu haka za ka duba sai ga ai lissafin ya yi oba ya wuce sulusi abin da ya mallaka gaba ɗaya miliyan 3 ce kuma lissafin da muka yanzu miliyan 1 da wajen 700,000 za a cire nawa zai sauran na magada miliyan 1 da 300,000 sai a ce gaskiya a zaftare sai a zo a yi ta hasa tsakanin su kuran ai a jos kai mai 300,000 sai a duba wannan 200,000 wannan 100 wannan waye sai a adjust kan abin mai 300 ya dawo 200 mai 100 ya koma haka a ta adjust da abin zai koma daidai sai dai idan su magadan sai ka ce ai karin da aka yi yau bai wani yawa sosai ba
tunda ma duk masu kuɗi ne kuma wannan mutanen duk an taimaka musu ne ba komai kullum mun amince a ba su don idan ta su sun amince ai haƙƙin su ne yayi sai dai sun amince to shi kenan sai a bayar shine shi musulunci adalcin da ke cikin malam ba kaɗan bane na to a ƙa'ida sai kowa ya amince wanda shi ya ga zai abin na bato nashi shi banda nashi a cikin lissafi su wanda suka je sun amince nasu bangaren za a cire kuran shi ne dan ana son kowa ta bakinsa ba zai yi kurin a ce babban waya ce tukun ga kurin mu'amala kowanne ya amince a kurin kai ba a baki kai ka kafu sosai sauran kan naga kuma ba su da karfi kai ake da naka halin na to shine Allah ya ce haƙƙan alal muttaqina wannan haƙƙi ne da Allah ya bayanin sa a bayar ga masu tsoron Allah su suke aiki da wannan magana da Allah ya faɗa cewa ya adalci a ciki faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddilunahu duk wanda zai canza wasiya mamacin nan kafin ya rasu ya kira ka wane inda kai ne amini na to gashi na ga alamar ciwon nan ba zan tashi ba garan ban wasiya in na rasu a cikin dukiya ta ɗiba a ba wani kaza ba wani kaza ba wani kaza shikenan sai kuma ganin cewa ai ba kowa da kai sai shi sai ga lokacin canza kai da rage kai wasu abu kai ta ajiye abubuwa kuma to shi na rufe man baddalahu duk wanda zai canza wasiya ba da masami abu bayan ya tiga yadda mutumin nan ya faɗa kafin ya rasu ya ce kaza kaza za a yi shi kuma ganin cewa ai ba wanda ya gani sai Allah tunda ba tsoron Allah yake yi ba sai zo cancanza fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna to wannan zunubin yana kan su waɗannan suka cancanza dan nan duk wanda zai wannan canjan zunubi ya kan shi yayi ba daidai ba yanzu tsoron Allah mana inna Allah sami'un alim lalle Allah mai ji ne da abin da bayi suke faɗa alimin kuma masani ne da halin su faman khafa min musin janaban aw ithman fa asla bainahum fala ithma alayhi duk wanda ya tsoron kuma janaban karkata aw ithman ko samun zunubi akan sha'anin wasiyar nan sai mutum ya kira ka wane ina ganin zan bar wasiya dan na ga yanayin jikin nawa barin ban ma wasiya in na rasu ɗauki dukiya ta a yi kaza a ba wani kaza a yi kaza a yi kaza a yi kaza to sai kuma kai abin kaga akwai karkata a cikin lamarin yana neman ya rabar da dukiyar ga kuma yana da 'ya'ya to shine to wannan fa asula bai nawa sai mutum ya yi sulhu ya yi gyara cewa kaga ya tallasa da lissafe abin da ya bari gaba ɗaya miliyan 1 ne a lissafin wasu yadda ya ce a bayar da 900,000 200,000 kuma zai bai yansa a nan dole sai ka zo kai sulhu kai to shi ne wanda ya zo ya sulhu to da ya ga cewa shi mai barin wasiyan nan ya dan karkata zai wasu abubuwa haka ba su dace ba ko kuma zunubi to sai ka zo kai gyara a kai ka dawo da abin ya koma sulusi kai ya wuce sulusi to wannan fala ya tsamale wannan bai da laifi ne wannan inna allaha ghafurur rahim lalle Allah mai yawan gafara ne ga bayan sa rahimun mai jin kai a gare su na to sai za mu shiga ayoyin bayanin azumi kuma yanzu sai mu sa aya nan sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin Allah ya kara annabi wasila wal fadila wa daraja al-ali wa rafi'a wa na'am al-amin shukunnan mu Allah ya saka musu da alkhairi malaman ilmi da al-qur'ani Allah ya saka musu da alkhairi masu a cikin su Allah ya kara musu rahama masu da mu da su Allah ya mana ikrar rayuwa Allah ya mana ikrar da barka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah mun roƙe ka albarka mai kuma da zaka sallah kuma albarka a rayuwa Allah ya mana albarka cikin yaran mu da yaran Allah ya mana albarka cikin ayyukan mu albarka a cikin sallallahu alaihi wasallam ina kai Allah ya karba bayan sa wannan wata Allah ya kokar da wasu albarka a sallallahu alaihi wasallam wannan kasa ta mu Najeriya Allah ya mu zaman lafiya da kwanciyar da salama Allah ya kiyaye mu ya kiyaye Allah ya muke mu shayi wannan hawaye albarka a sallallahu alaihi wasallam inda musulmi kuma tsani Allah ya yaye musu Allah ya musulmai ke fama da yafiya Allah ya raba musu Allah ya ba zaman lafiya Allah ya ji musulunci a kan kafirci a lokacin sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam
الشرائع إلى مثل هذه الفاتحة. kada da kullum laka faru ga masu musulmi na Allah ya kara musu rahama kuma Allah ya sa musu karbiya amin بلغ ثأرك عن أمرك وما عليك لأعوان المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية والرسالة وعلى ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم عنهم وارحمنا اللهم بعد غفرنا إلى ما صار إليه فضل ورحمة منك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحم سيدنا محمد اللهم يسر له فرج صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعد تفرقا معصوما ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مهما مصيرنا وردنا اليك عيد الادراك واجلنا اراده الاجابه كل ما سالناك برحمتك يا ارحم يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.